yan nasarawa gana ku Faisal da godiyanku na ce MD alkhairi nasarawa MD lokaci yayi kana mu dan kwarai ruwan kwarai azami maka domin bi majalisar jaha MD zami nasara MD lokaci yayi gana mu dan kwarai ruwan kwarai zami maka domin bi majalisar jaha MD zami nasarawa. komai zami farko Allah muke sakawa sarkin kyauta mai bayarwa da hanawa yau magani waka ce zan rerawa majalisar jaha MD na mai yayi fitowa sai ku furfuto da rabu mun fito gaba mu nasara kuma kiya ba sa so ba